Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma shirin namu zai yi magana ne akan darasi mai suna girmamawa. Girmamawa ga miji shine abin da wannan gidan talabijin na yau zai yi magana a kai. Lallai girmamawa ga miji aba ce da take da matuƙar muhimmanci, domin a al'adar Bahaushe girmamawa aba ce wacce take ko da yaushe ake so a zama ana yin ta, wanda za ka ga iyaye a ko da yaushe sukan kwaɓi 'ya'yansu idan sun ga na gaba da su ringa girmama shi, domin su tashi da wannan al'ada ta girmamawa da kuma tarbiyyar girmamawar. To har izuwa gidan aure girmamawa ba ta tsaya ba, domin so ake ta ɗore har abada, ta zama ana yin ta dindindin. Za ka ga cewa ango da amarya bayan an ɗaura aure suna zaune zaman lafiya, zaman farin ciki tare da girmamawa juna, amma a kwana a tashi da zarar sun ɗan fara samun haihuwa, wasu daga ciki sai ka ga cewa wato girmamawar tana ja baya, ta inda idan amarya za ta ba wa angonta abu sai ya zama a tsaye za ta ba shi, ko kuma ba za ta iya tsugunawa ta gaishe shi ba. To wannan al'amari yana da kyau a ce mun gyara shi, domin ita girmamawa ba wai sabuwar aba ce a wajen Bahaushe. Ɗan takaitaccen tarihi: sama da shekara 1000 Bahaushe mutum ne wanda kowa ya san shi a faɗin duniya wajen girmamawa. Sabida sanin Bahaushe da girmamawa da yake wa kowa da kowa, ya kasance idan ka shigo ƙasar Hausa kowanne gida ma za ka gan shi a buɗe, sabida karramawa ta Bahaushe kullum ma a shirye yake da ya karɓi wanda ma bai san shi ba, domin kuwa shi Bahaushe wannan girmamawa aba ce da ya gaje ta shi ma tun shekaru aru-aru. To sabida me mun gaji wannan al'amari mai matuƙar muhimmanci, a kwana a tashi maimakon a ce mun tsayar da ita ta tsaya dindindin, amma sai girmamawar tamu ta ringa ja baya-baya. Kullum kuma idan an yi duba da wannan magana da muke tattaunawa a kai ta girmamawa, tana ja baya, inda za ka ga cewa har ta kai ta kawo an sami a shekarun baya amaryan da suka ringa neman yi wa mazajensa barazanar kisa. To lallai amare muna jan hankalinku, haka kai ma ango ana jan hankalinka da kai ma a matsayinka na babba ka ringa girmama wato uwar gidanka. Haka ke ma uwar gida ki zama mai girmama wato angonki. Hakan zai sa ku zama ko da yaushe kuna ganin mutuncin juna, kuma sannan shi wannan girmamawa zai yi tasiri matuƙa a wajen waɗanda ma suke ba sa girmamawa junan nasu, ma'ana za su ringa koya daga wajen ku kenan. Sannan ba iya nan kaɗai abin ya tsaya ba, har ku samari da 'yan mata yana da kyau ku ɗauki wannan ɗabi'ar girmamawa tun kafin ma ku yi aure. Sannan ita girmamawa wannan za ta yi tasiri har akan abin da kuka hayayyafa, za su taso suna girmama ku kuma suna ganin mutuncin ku, kuma kuna ganin mutuncin juna. Domin samun shirye-shiryen mu a nan gaba, ku yi subscribe domin samun shirye-shiryen masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa a nan gaba. Auren So TV na yi muku fatan alheri. Mun gode.